bariki, bariki, gidan ka zo na zo bariki, maƙaryata ya tara gida na bariki, sai shaye-shaye da zaman kashe wando a bariki, da za ku gane ya fi ku canja halayenku. Rayuwar da babu tabbas, yau kai ne gobe ba kai ne ba. Duniya sai kina yanzu babu amana wake bidan kamala kure ma gida saboda mun yi kasa. Gaskiya ba kyauta mana ba, yanzu mun tafi mun bar gari na ina ne za mu ci, ina ne maman ya ba mun koma garin mu, noma zai samu, wallah noma zai samu. Abba bai kamata saboda mun yi kasi sai a kore mu, ya kore mu ba amana kenan. Gida na bariki, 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 bariki. Bam mu je. Bariki. Hey, anya ba gurguru ka sa a cikin shishan nan ba kwa? Abin nan tattasai aka sa. Daga tambaya kuma ya kamar bakan magana tambaya mu ne. Sawa sa. Kai ka fa gamta mai ɗaurin to ba. Sa dai ba sa bibi. Mun gwadan jaki ma. Sai shisha ba san bare ta rage. Musamman kan dadin ta. Ciao. Ibi mu ta ba mu. Ina biya. Ya kuro sa. Bariki. Ke ba shi wani bala'i da nake? Kai kafa kan Shi shan ke da kai. Last cut. Amman ha. Sa lokaci. Kai, Bariki. kama na ku sun gona. Waye? Ni ce Hajiya Fatima. Shekara ta kare. Ka kashe ta da karamai, ka ce na ta wanki su kuɗi. Babu yaro bariki. Zaki shaida ina wani. Amma ita dai ba wani laifin muka yi ba dai ko? Ayya. Ba wani laifi, magana ce da ta kuɗin haya, kawai ku ba da kuɗin haya, kawai kuɗin ku ya ƙare. Bariki. Dama iskancin da kuke ma ni ya isha. Hajji abin da ke tunani wai ko tara matan da muke da shaye-shayen da muke duk mun daina wallahi, duk mun daina. An je yi magana da mun daina, ni yanzu ba ruwanmu daga tilawa sai kawai mu kwanta a gidan da mu tashi mu fita mu je sana'a mu dawo, abin da kawai muke yi kenan Hajji. Iskancin da kuke yi a gidan nan? Abba Hajji ai mun tara mata, shaye-shaye, kullum a gari ana zuwa ana samu ana tarata ana faɗa min maganganu marasa daɗi. Bariki. Ka san ga matan na ina shashi a gidan nan. Ai muna buga unguwa. Isa duk tsofaffin nan ba na Da tsohon nan mai farin gari. Isa duk ba na gaishe da su, ba su da mutunci, ya'yan sai iska su da mana kallon yin iska. Bariki. Abba Hajji Wannan ya ka ƙaro, wancan ya ka ku tara mata da maza a cikin gidan nan kuna iskanci. Hajji mun ga miki mun daina batun yaushe mun tuba Hajji. Ka tabbatar kun daina. Ya ke tsaya ke wannan batun wannan Hajji. Haka ne magana ta Allah, idan har kun daina abin da kuke. Hajji. Idan har ka tabbatar kun daina kuɗin nan ma na cire muku rubutu. Ki rage 30,000. Na rage muku rubutu 30. In har kun shiri fa kun koma ga Allah. Ranki shirye dai Allah ya jara kwanaki an gama Hajji. Wallahi tallahi a kawo mu kuɗin nan. Ba da na ku hakuri akan kuɗi ba. Ba mutunci. Ni fa na ku kwasa. Wannan iskanci kuma ku daina. Tun yaushe ma. Na ga miki Hajji duk wanda ya taba ki bugo min waya mu je mu sare mu. Kawai ka kawo kuɗin haya. Kawai. To an gama. Bariki.
yan bariki rayuwa marar ɗorewa, rayuwar gamu ne gare ta. Salamu alaikum. Akwai matsala ba? Ne ba wai kudin haya. Na ji magana ko? A san shi ne ai tun da ji sallama ta san shi ne. Ko aka mata complain akan muna kawo mata muna shaye-shaye ko kudin haya ɗayan biyu. Shikenan koyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا صدق الله العظيم. Allahu akbar. Assalamu alaikum salam. An jibirin. Na wuni. Lafiya. Lafiya kalau mana. An dawo da aiki. Wallahi an daman jibirin. Wannan jibirin wata magana ce take tafa da ni. Dama magana da take tafa da ni game ne da magana ce akan yar uwata Bilkisu. Bilkisu yar baba kenan. Bilkisu. Abun nata ne wallahi malam ya ci ya cinye. Gaskiya yanzu tarbiyya ta yi karanci saboda sakamakon yanzu iyaye suna ba da tarbiyya samari yan shaye-shaye yan zamani ma'ana yan bariki suna lalata. Ka gani. To gaskiya ni ma abun nan shine yake ci mun tuwa ƙwarya gaskiya malam. Gaskiya sai mun dage da addu'a. Kana kallon yanzu yar uwarka Bilkisu yar baba. Shigar ta kirki ga ta kamala ta Allah amma ka duba ta biyewa samari yan bariki ta zo suna wannan shaye-shayen zamani. Kuma wallahi malam wannan abun shine yake ci mun tuwa ƙwarya. Duk abin da za a gaya mata yanzu ba za ta fahimta ba. Gaskiya. Amma na tabbatar gaba da kanta za ta zo ta gane wannan halin da take kai wallahi ba hali bane mai ɗorewa. Gaskiya yanzu addu'a ita ce mafita sai an dage da addu'a. Addu'ar dama ita ce kawai. Allah ya shirya mana zira ba. Amin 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 amin. Allah ya shirya mana. Da gobe girma kuke yi hattara ku zamto tunawa ka zo na zo mu bariki babu wanda zai yi kwabarwa kawalci dama za ka daina turbar gaba ta bullewa. Kuma ga wannan wani kaga. Oye, a gidan a dan yarawa ne? Shi ana cikin tashin yana a dawo. Da kanwa. Ha, ina kiranta kuma ba za ta doka waya ba. Menene yasa tana mana haka ne? Dole to ake biki doka wayan mana. Ha, menene ya faru ne haka ne? Bari mu yi kiran karfe ne. Akwai matsala wallahi. A san me faru? Ba za ka daga kiran nashi ba. Na san akwai kuɗi a gurin shi. Kuma ba haka ne ba. A san yadda za mu yi dawo cikin. Na san yanzu haka yana da damar barin mu dai. Kamar wayo zuwa kan kuɗin nan ko wata ne ko rabi ne. Waya ne kanka ya kawo ta haka ne. A'a an gaya ma shi da nake sha asarar kuɗin bule go nake. Gaskiya masu ba ne kai. Hello ɗan yaraba. In wake bi? Wallahi kana ta kira na ga maka ina busy ne wayar na tana gefe. Wallahi wake bi tuntuni mun kira ta fito 88 muna ta kiran ki baki doka mana waya ba. Kawai yaraba. Kin yi hankuri abun da ta faru mana. Yanzu dan yaraba dai kun kare amma ya za mu je ga dan yaraba ai ba za mu kore ka ba. Kin gani ne masala ne aka sama amma insha Allah olong ba za mu sake yin wannan abun ba. Ba wannan ba shikenan. Yanzu ka san me ka dawo gida a cigaba da harka. Hala. Kan kare jaka mu sigo gida. Ka dawo gida a cigaba da harka. Allah miki albarka wai kebi. Amma ka san menene? Ina wannan kudaden na wajen kadin nan. Ka san da matar tana maganar gidan kudin haya ya dan na san dan yaraba ne dan mutumin mu ne dole dama mun ga me yake zaka dawo gidan nan sai a dan hana kudin ajiyar kudin. Je ka sai menene? Za da mun matan nan ka san mai gida kudi ya kare za dan bata a dan hada a bata kudin haya kenan.
haka ne amma kuma wake bi mun yi tunanin mun ka dawo kuma mun zauna kenan kin ga kudin wannan maman yabo ne kudin doyansi kuma yanzu kudin ya kare kin san maman yabo mu fa wannan barikin fa mu sabon zuwa ne bai kamata kudin mu ta kare da wuri haka ba. Haba doyan nan karka damu in dai doya ce maman yabo ya tafi kowa a wannan garin naku amma sunan garin nan yawwa Ibadan ya tafi kowa arziki a Ibadan. Yanzu akwai 73,000 a nan sai mu siri 3,000 mu baki sai kiya da sai a biya kudin hayan ko? 3,000 awo ga ake yi 50,000 za ka bada hada 50,000 'yan bariki da za ku gane ya fi ku canja halayenku. Shan taba yana haifar da cutar jeji, shan taba yana kisa, shan barasa yana da matukar hadari ga lafiya. Wake bi ya kai ne dan bariki kamar ya yan bariki to ai na ga wani series din ku ne kuna yi yan bariki kaga ba dole kira ku yan bariki ba kawai sunan shiri ne da yan bariki. Assalamu alaikum jama'a. Ku kasance da mu a duk ranar Lahadi da misalin karfe 5 na yamma a tashar mu ta YouTube mai suna Suwakebi domin kallon shahararren wannan shiri namu na 'yan bariki. Kuma na ga mutane wasu na dan yin challenge din mu ka san wai akan wai sun ji wai title din nan din wai 'yan bariki. To wai shine suke tunanin wai ko kuma wai ko barikin aiki a ciki. To shi wannan shiri ya kunshi abubuwa da yawa sannan ya kunshi faɗakarwa da ilimantarwa da nishaɗantarwa na rayuwa sannan kuma mun shirya wannan shiri ne akan tafiyar da rayuwa kamar abin da yake damun mu akan wannan karni da muke ciki na yawan aikata zina da kuma shaye-shaye abubuwan da yake damun mu to muke da yi dai domin mu faɗakar da kan mutane kuma mu wayar da su Allah da ubangiji ya sa mu dace don haka jama'a kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube mai suna Suwakebi domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode. Yan bariki wannan matsala da gare ku ta yadda na ce ku yi ba kan kai ba yadda kace ne ya algafa ta malam haka ne ba wani kusa za ki zada abin da na gani ke albishirin ki kin ga wannan da dan shafa a fuskar ki dan koga a jikin ki kadan kin san samarin yanzu suna so su ji mace na kanshi ba sa so a ringa jin tashin warin nan ko yaya munafuka rabu da ita ta ɗauka wani abin arziki a game da aduk na godewa ya mutu ya tsari kin ga yanzu suna ci suna zuci sai ki tashi ki ta kofar gida ki kamar gaishe shi zaki kuma da zaki gaishe shi da sisi iya yi kwarkwasa kina yi kina fare kina daga kin gane kuna haɗa ido da shi kuna tozali to ai an gama Allah yasa nake sakin mata Allah ba wace ta zo gari ta duba ta gama abubuwan da za ta yi ba kuma ke san littafin ko ne kuma so da gaba ko yana da rafi a cikin gari saboda haka na kawo ta nan gida tun da ina da kula da shi sadiya a je a nuna mata ainihin ruwan daki a nuna mata cewa ɗakin ta da a je a nuna mata inda za ta ɗan